Ya kasar na'am to na gida ya kake ganin a bisa wannan lamurra na kai tsaye ana hanya yanzu ka ga an da wani babu abin da za ka yi wannan to da kana ji na ko to gaskiya wannan harkokin na zamanin nan ba abin da zamu ce sai dai mu ce Allah ya taimaka, Allah ya koda mu daga cikin wannan kangin da muke dan da ma daga samarin misali har manyan ma dai da san gaskiya yanzu babu wanda yake tafiya kan tafarkin gaskiya, wanda take tafiya kan gaskiya kadan ne batun gaskiya ha inda a ce murka mu za mu tsaya ko mu ka gane inda ce murka mu za mu tsaya mu fuskanci yanda alƙibla take gaba ki daya magana da cewa Allah shine daya muko bai dukan mutane ne kuma kanmu daya babu farrakawa babu tun wani yafi wani a ganin kai ne an samu fada ko ba samu ba lalle maganan gaskiya wannan abin da suka yi yani
ba wai sun yi niyyar yin adalci bane ba, sun yi niyyar zalunci ne ko ga dama sai dai a ce musu azzalumai dama wai dama mun sani wannan sana'ar su ne kenan kowane lokaci ya'ani duka dama wa'annan masu wannan harkan a nan cikin ƙasar nan na Libya in ka lura mahiyanci kaso 100 cikin su mahiyancin su duka ko ɓarayi mali tun da ba wani mali kake da su kaga kullum ba wani ci gaba da suke kawo bayan cuta da makirci da wani ne kullum abubuwa dai daban-daban dai suna faruwa dai abubuwan dai ba a cewa ko ne yanzu dai ni ba ni da wani cikakken bayani da kan wani abubuwan su ne suke yawan zama da su za ka yi ƙara mu bayani. Yawwa to a yanzu dai misali duka dai batun wannan magana da kai mutane da yawa sun gani ko mutane da yawa sun sani ko mutane da yawa suna ji kuma suna gani kuma sun san abin da ake kuma sun ga abin da ake kuma ba su gani bane ba yanzu batun da ake ma bayan sallah ka ji an ce za su yi kamar mutane ba don wani dan Afirka ya san mai da Afirka su suna tarin kasar su a tarin su nan ba Afirka bace ba fa kana jina su tarin su nan ba Afirka bace ba wallahi abin da suke tani dan tsarki don wani dan Afirka ya san mai da Afirka bayan sallah bayan idin wannan kenan bayan azumi kenan to wanda mai da mun za su yi ba sa cuce mu ba wannan ba matsala bane amma don abin da gare ka sai sun raba ka da shi in kuɗi ka ji da iya san amshi in waya gare ka ya san amshi duk abin da kake da in ba don wannan ba su kame maka kai kasashen ma ai mu ma kan marasan ba ta yi kasar samu bu kuɗin mota ne ban mu yawanci wallahi in ka samu kai mutum 100 wallahi ka ma ka samu guda 10 wanda suna da kuɗin mota ta yi a gida ba ta yi ba wannan guda 90 din inda ce ko ne da kuɗin mota na ran da Allah ko ne ya tafi shi ina wannan magana a kai inda kamar yani suka dauki mutane suna mai da su gidajen su ne ba wai zalunci bane suke ba wai tsare su bane suke kana cutan su ba haka nan a wajen su da lamuran su ke tafiya yanda ake so kuma ana tunanin hakan shi ne a rike to amma su dama wannan idan ka tura su dama su wanga ba wai mutane da suke ne kudin da suka dauko kamar irin zaluncin da suke canda shine suke amfani da shi suna na gane to kai yana maka wahala ka gane to amma yanzu abin da zamu fahimta gaba ki da gani har kai din ka gane kamata ya gaba ɗayan mu faɗakar da samari gaba ki ɗaya wanda Allah ya sa iya kuɗin mota me kokari mu bar wannan kasar kai mana walakanci batun gaskiya yanzu abin da suke hirya mana ya fa abin da yake dinda ba dai Allah ya sa an kawo mana shugaba mai taimakon al'umma ba abin da zamu ce sai dai ce mun gode wa Allah kuna kusan ya sabke ka amma har arka yi insha Allah ga bayanan nan ka je su na ga abin yana tashiya amma kuma bin mutane a gidan
suɗi mai da ba da min huɗi ya laifin dama dama ya laifin nama ko cikin nama tuɗe dun nama feti habama mauɗe sabgama ya bajin goma gidan duniya fala hira Mondal wala to banda warukire hande bo yema da wande bo minna je ko jama kudon atuda minata kuko kuda mizutta kuko ja kuda mi auta ni moita hore ma bombo mo madana te tunana ungi doma ate tunana ungi mama wamata samko ni pamata Tona hambo dudama Ingi bercaga Terenge nangama Halaka gonga Idu gitawa Jaga jongoma Gida dunia pala hira Mondal wala to banda warukire hande bo yema da wande bo minna je ko jama kudon atuda minata kuko kuda mizutta kuko ja kuda mi auta ni moita hore ma wani kana na halakan mana melka bane kankana jiude be zama duru mi aibo ma minno mi onduma paudo mi paduma panera kaganga bombo mo madana Na'am, salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sai dai ku yafuwa network ɗin ne na wuri na baya da kyau. Fatan dai yanzu network ɗin ya haska yanda ya kamata. Da Assalamu alaikum wa rahmatullah. Ai kana ji na ko? na'am, To Allah ya kyare. Lokacin da ka sauka ina maka bayanin cewa mutanen nan suna shirin za su kama mu bayan sallah za su kama mutanen mu gaba ki su tura su gida. Ai kana ji ko? To kuma wallahi ina da kwai tashe wannan tasu ce ma wanda suka watsa kusan mabiya 1000 nawa gare su 37,160 da nawa ne to ni ma ina ɗaya daga cikin mabiyan nasu ina jin su kuma ina kallon abubuwan da suke saukowa sun sauko da kai kawai dai abubuwan da in ka gani abin da suke da su dai zaton gaskiya kawai dai sun sana son mai ga musu aiki amma ba ran aikin ba ma hadi tan kamar na cin naman tunda wallahi ba Allah wani abin da suke in kai lissafi hankali ya bai dauka ba ka san su wa'anga mutanen kamar yanayin tsarin su lokacin da suke da bukatan mu shine lokacin da suke son musu aiki to daga zaran aka ce maka wannan lokacin ya wuce kuma ba su da wani bukata a biskan mu shi yasa da suke cewa yanzu kenan ka in azumi ya zo za su je su yi ta kama mutanen Nijeriyan ka san su yani abubuwan nasu yana farawa ne tun yana ɗan ƙarami yanzu ya wuce ma misali to sai ya zama mu kuma mutanen namu ma'aikatan namu da su wane ne duka ba su yi la'akari da wannan ba su duba kan wannan su samu su magance mu wannan su kawai wanda aka turo ɗin ko suna gani ko ba su gani duka sun ɗauki abin kamar wasa
To shi kuma wannan abun da yake faruwa kaɗan kaɗan ba wai wasa bane. In aka lura yawancin ƙasashen da Larabawa duka wannan abun haka yake, duka sun ɗauke mu ma kaman mu ba mutane bane ba, kaman bayi dai kawai suke, suna bin mu kallon bayi dai za mu cewa dai kawai. To shine wannan rushe, wani kira za ka ma gwamnati bisa kan wannan abu? Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. To dai a yanzu ni dai kiran da zan wa gwamnati, batun gaskiya zan mata kira ne na ta kwashe matasan ta na Libya gabaki ɗaya, babu wanda bai iya ba aikin soja, ta kasa ta zuba su soja. In ko sojoji sun ishe ta, to dai ga ƙaton Allah ya ba mu sahara ta kirki, a gyara mana guri a zo mu yi noma mana, maimakon mu zo mun ga mutane bauta muna nema musu kuɗi suna wulaƙanta mu, wani lokacin suna yi mana abin da bai kamata ba. Kenan in an kwashe mu gabaki ɗaya, in suna tare sun zuba kuɗin su ma, to ai akwai hanyar za su huda kuɗin su in suka zuba janna suka taho daga Libya, za su iya buɗe heli a daji, tunda Allah ya ba ku daji kuma ga Allah ya wadata ku da abubuwan noma kala kala ga sunan. Kenan sai a zuba ya samari su yi noma, duk sama wanda ya noman wannan wata 3 in dai noman ya yi kyau, a cikin wata 3 ya huda kuɗin da aka kashe daga na Libya insha Allahu. To kenan in Allah ya so ya yarda, muna roƙon Allah ya sa in gwamnati ta ji ta amsa kiran mu matasa zancen gaskiya muna son mu je mu taimaka ƙasar mu tallafa ƙasar mu tallafa gwamnati tunda tana tafiya ta kan farkin gaskiya, mu kuma don abin da yake kan gaskiya shi muke fata, kuma abin da ya kasance ba gaskiya ba ko da mu ne muka yi ba daidai ba, to ya kamata mu in ma dai tunda mu ba wasu bane fa. To amma mu ma dai muna ɗaya daga cikin 'yan ƙasa wanda ya kamata a ce an ji maganar mu kuma an ji abin da za mu iya faɗi, don saboda muna son ci gaban ƙasa ne, ba muna son ci gaban ƙasa bane ba. Mana kuma duk wanda ya kasance shi wanda ya kasance ci gaban ƙasa ne, zancen gaskiya muna son shi, wanda ya kasance kuma shi a zalimin ƙasa ne, to ba mu son shi. Mu na 'yan Libya babu irin walaƙaci da mu babu irin haƙun da mu yi ba, kuma a haka ma muna cikin takurar, babu ɗan iskan da ya sai zuwa walaƙanta ƙasar ba a gaban mu kyale dan banza babu. Amma kuma haka muke roƙo gwamnati in tana da dama, in ta iya ta kwashe samarinta majiya ƙarfi makasa kare ta kai su, ta je ta wadatar daga cikin bautar suke a jajaye, ta kai su ta ba su aikin yi, abin da nake fata dai, ko ka fahimta? Yawwa, wani ƙarin bayani za ka yi mana kenan yanzu? Na'am, haka yake. Inda kamar misalin wannan maganganun da kai ya kamata a ce an duba su da mahimmanci kuma an yi amfani da shawaran da ka bada, to ya zamana kamar irin mu nan wurin duka ma ana mu kallon kamar kawai wani iri kawai, muhim dai kawai mu yi aiki dai kawai. Za ka ga mafi yawanci wasu ma suna aikin ma kuɗin ma ana hanawa. In za ka duba irin ko ɓangaren masu aikin wata ko ɓangaren masu yin mata, duka wannan tana faruwa, don dai bai yawanta ba sosai, kaman kaɗan kaɗan ne hakan take faruwa. Kenan ka ga irin wannan duka matsaloli ne ba ma ƙanana ba, duk da dai za a iya cewa a Nijar ɗin ma hakan za ta iya faruwa, to amma nan shi wannan na nan wurin na wannan ƙasa daban ne, ya kamata a duba gwamnati ta yi la'akari bisa kan irin wannan abu. Ya kamata duk wani abu na ci gaba a ce a ƙasashen mu an kawo mu shi, wannan yawace-yawacen da muke yi mun rage shi, mun daina yin wannan yawace-yawacen, don duka shi wannan yawace-yawacen shi ne ya sa mutane kowace ƙasa sai take kallon mu a baya. Shi ya sa duk wani abu sai a ga ana nuna mu kamar mu ne 'yan baya, mu wa ya mutu wa ya tashi. Za ka ga a shekarun da suka gabata in an tashi ma wulaƙanci sai a ce wai a Afirka ƙasar da ta fi kowace talauci sai a sanyo ƙasar mu, ka ga wannan wulaƙanci. Bai yiwuwa a ce duk girman ƙasar mu a ce wai duka mu ne muka zama ƙarshen masu talauci. Wannan ai zalunci ma ne da wulaƙanci da kuma labarun ƙarya kawai. Yanzu kenan duka 'yan kasuwan mu 'yan mene ne masu wannan
kuma ce kawai duka an game su mu ne yan karshen masu talauci bismillah. Kaga wannan kamar ma reni wani yanzu kaga su kansu turawa suna amfani da irin wannan ne su zuga wa'anga mu kuma sai su ta kwashe mu dukiya, mu kuma dukiyar tamu kuma bamu san yadda za a yi ba a samu ci gaba bangaren abubuwa dai daban-daban dai. Masha Allah. Assalamu alaikum warahmatullah. To gaskiya na ji daɗin wannan bayanin da kai. Kaji, to a yanzu ba abin da za mu ce sai mu ce Allah ne ya tabbatar da alkhairi. Tunda dai na ji kayan bayani kuma sosai ni na gamsu da bayanin wannan kuma na ji daɗi sosai. Mana. To amma ba nan inda gizon take saƙa ba. Yanzu in ka tara samari kaman ƙwara 100 haka ko kaman 200 haka. To a cikin 200 da za ka samu ƙwara 20 wanda za su ce su kawai ba za su je su ba da ransu ba domin ƙasarsu ba. Ni kaina ban ware kaina ba. Mana. Wallahi. Wanda za su yarda su ba da rayuwarsu domin ƙasarsu. Wanda suke innan Libya. To an kai lissafi daman tahowa ta su ma dai sai da rai ce wasu mutu a hanya wasu su iso. Ka gane? Wasu mutu wasu su iso. Kuma bayan wannan mahallo ana gatarin wasu in suka kamu da rashin lafiya hallo an zo rakin hallo wani kalubale da ƙara tunkara wanda ya fi na baya lama wasu a kama su wasu a kashe su wasu a halbe su wasu a yanka su wasu kuma su tsira wasu hal Allah ya sa su samu su taimaka uwayensu su ma samu su koma gida. To muna fatan mu Allah zai sa muna ɗaya cikin Allah zai sa mu koma gida gurin uwayenmu da yan uwanmu. Da sunan sai da salati na biyar rahmatu amma da wannan ba abin da zai kara mana gaba kuma babu tsoron abin da zamu ji sai dai mai fatan Allah ya tabbatar da alkhairi kuma Allah ya sa shugabannin mu masu gaskiya Allah ya kare mana su kuma duk wanda yi niyyar zalunta su ya rabbul alamin ya zalunci shi kafin ma ya kasance ya zo ya zalunce mu domin shi Allah ba ya zalunci shi dai ya kare bayansa wanda yake tsoron sa wanda ya takawa da shi wanda ya san shi ne kadai mai yi kuma kai lissafi duk wanda ya san da cewa Allah shi ne kadai mai yi ko to wallahi ya kauce duka shan don wani tantiri. To amma yanzu kiran da zan yi ga jama'a dai gaba ki daya ko da ma babu yanda za a yi a zo a taimake mu to mu dai anan ban mu da kowa sai sarki Allah kuma shi kadai muke roƙo kuma shine kadai zai kare mu to addu'a kadai muke roƙa a dukkanin musulmai na duniya domin sun ce za su kwashe mu to amma mu ba mu da tabbacin sun kwashe mu kai za su tura mu kasan mu ne to amma sun kwashe ma ba matsala bane ba dan saboda mu a rayuwar mu da ba so uwayen mu su ji kuka ko kuma uwayen mu su ji bar daɗi. Mana dan saboda duk wanda aka taba dan shi zai ji bar daɗi to kai ma kar ka taba dan wani kenan misali in aka fusata ka ka ji kayi fishi da yawa to kuma gishi kai tunani me yasa ka fishin ma to me ma zai bata maka rai to me duka ma rayuwar nawa take ha ba da Allah da annabi yanzu kai misali wani karin bayani da kawo mutane masu irin wani abubuwan mara amma dai ka ƙarshe ka gane ka ce don Allah jama'a kowanne muna addu'a domin Allah ba da mu ba Allah ya kare mu da kariyarsa kuma Allah ya tsare mu da tsarewarsa kuma Allah ya taimake mu da taimakonsa kuma Allah ya ƙara mana ƙarfin imani da tsoronsa kuma Allah ya hana mu zalunci ga dukkanin musulmai. kowa zai yi amfani da wannan zaɓen insha Allah. Muna godiya ga duk masu bibiyan mu YouTube, TikTok da ma sauran abubuwa. Da fatan dai kana cikin ƙoshin lafiya masha Allah sai wani lokaci